Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanku da shigowa shafina na YouTube. Sunana Aminu Surajo kamar yadda kuka sani. Yau na zo muku da bidiyo dangane da Sidra Chain. Na zo muku da tantagaryar tsarin da suka zo da shi ko kuma suke amfani da shi wajen yin swapping na Sidra, da kuma hanyar da za ka bi domin kai swapping na shi wannan Sidra Chain ɗin da kake amfani da shi, ka samu damar cire sidrarka ko ka saida ko kuma dai kai converting ɗinta ka ajiye ta a cikin wallet ɗinka, duk lokacin da ka ga damar saidawa za ka saida. Da farko idan yau ne farin shigowarka wannan tasha, to ga alamar subscribe, sannan ga liking, ga sharing, ka daure ka tura ma mutane domin su amfana. Abin da za ka yi nan shi ne, da farko kai tsaye kamar yadda aka saba za mu shiga inda aka rubuta wallet kamar haka. Idan ka shiga wallet kai tsaye abin da za ka yi a nan shi ne, cikin ainihin inda za ka shiga shi ne inda aka rubuta Sidra Swap ɗin nan. Bari in maku inda za ku gane, ga nan Sidra Swap. Na shiga. Bayan ka shiga Sidra Swap, me za ka yi shi ne, a nan gurin abin da suke magana ko kuma in ce criteria nasu shi ne, a duk Sidra ƙwaya 80 za ta dawo ƙwaya 179.9, wannan kenan. Za su ɗauki ɗigo ɗaya nan gurin shi ne fee ɗin da za su ɗauka, za su ɗauki ɗigo ɗaya shi ne charges na wannan converting ɗin da suka yi maka, wannan kenan. Sannan abin da za ku duba ku gani shi ne, idan ka yi shi wannan swapping ɗin, kada ka takura ma kanka ka ce a lokacin za ka ga shi, zai ta yi processing ne time up to 24 hours kamar yadda kuke gani, zai iya kaiwa 24 hours ba tare da ya riga da ya zama available ba, ya dawo available balance naka, ko in ce ya dawo a Sidra digital asset naka ba, wannan kenan a duk guda 180. Sannan iya 180 kawai za su baka dama ka yi swapping a sati ɗaya. Ina fatan kun gane. Ga duk wanda ya yi KYC ya kula da nan gurin, zai ga sun rubuta mai sai ya yi kwana 7 sannan ya fara converting. Yanzu da kwana 7 na cika zan iya converting ɗin wannan ƙwaya 180 ɗin nan ta dawo ƙwaya 179. Zan iya barinta a cikin wallet ɗita 1 week in bar ta. Sati mai dawowa zan ƙara, sati mai zuwa za su iya bani dama in ƙara yin ƙwaya 179. Kun ga ina da wajen ƙwaya 300 kenan, ina da wajen ƙwaya 180, ina da wajen ƙwaya 260 kenan misali, ko 260 ko 100 dai, ga dai nan dai yadda dai kuka lissafa. Zan iya barinta a cikin wallet ɗina. Kun ga cikin sati 3 za ka iya yin converting ɗin gaba ɗaya Sidrarka, sannan ka iya cirewa misali idan kana buƙata. Idan kuma so kake ƙwaya 180 ɗin 179 ka cire ta kai tsaye ta nan gurin, to za ka iya da ka yi swapping ka saida ma wanda za ka saida mawa kai tsaye ba tare da wani abu ba. Za ka iya cire ta gaba ɗaya. Idan ka cire ta zai zamana ka cire wadda ka yi converting, sai kuma wadda za ka yi next week kenan, sai ka dawo ka ƙara converting. Idan kuma kana buƙatar ka cire gaba ɗaya ne, to sai ka bari duk sati ka yi converting, duk sati ka yi converting, wannan shi ne. Da ka gama ka gani nan lafiya lau komai ya hau lafiya lau, sai ka yi confirm a nan gurin. Akwai inda aka rubuta confirm ga ya nan, confirm ga ya nan, sai ka yi confirm. Kana yin confirm za ta sauka a cikin wannan wallet ɗin. Bara in nuna muku ita. Yawwa, idan ka riga ka fito baya kamar yadda kuke gani, a nan gurin ga inda aka ce Sidra digital asset. Shi wannan Sidra digital asset shi ne coins ɗin da kai converting. A nan za ka iske coins ɗin da kai converting ɗinka nan zai dawo. Daga nan za su ebo shi su dawo da shi nan, wannan kenan. Wannan kuma referral ɗin da na yi ne. To a nan dai kamar yadda dai na faɗi muku, nan wajen nan ne za ka ga shi swapping ɗin da kai nan zai sauka misali. Sannan idan ka dawo home, a nan gurin ga inda aka ce balance nan gurin,
Sidra Digital Asset ga yanan SDA shine Sidra Digital Asset ga yanan nan gurin. To nan gurin nan ma za ka ga balance ɗinka a nan kamar yadda ka gani a can. Nan kuma daily token ne, shi kuma Sidra token kenan, ST Sidra token wannan kenan. Wanda ke da tambaya zai iya zuwa account ɗina na Facebook ya searching ɗin Aminu Suraju, zai ga logo na YouTube ɗina sai ya mun magana. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.